sarki zai iya tunawa sanda muka yi wani flag of ayola mun fito da yaran nan a kowa ya gani sannan akwai wani akafu awu shi ma wanda yake shan inna ce ta abun nan ta shanye masa kafa sai guda biyu wanda muka gani daya a yan turu daya a nan gandin sarki to wannan shekarar yanzu muna da case guda uku wanda har yanzu dai sakamako bai nuna shan inna bace ta shanye su wanda a yau din nan ma muna da guda ɗaya da muke so za mu je mu dubawa sannan kuma dole mu daɗa miƙo godiya ga girma sarki a kan irin wannan hoɓɓasa da ake bayarwa domin wannan abin yana daga cikin abin da ba wai yau kawai ba tuntunin nuna haka akwai wata 'yar kamar ƙaramar jarida da muke yi mu a forum ɗinmu a matakin jiha wadda sabuwa ce an yi bugu na farko bugu na biyu muna sa ran insha Allah mai girma sarki za mu sa hotonka yayin da muka yi flag of anan kana ɗigawa yara polio ɗin nan yawwa domin mun bayyana irin ƙoƙarin da kake yi insha Allah kuma za mu kawo copy mu kawo mai girma sarki da wannan muke ƙara miƙa godiya sarki Allah ya ƙara lafiya They are all immunized. I didn't speak the language. I didn't speak English. That's why he wants to hear whether I speak English or not. No, my English is. Mr. Adam, your English is good. Even though you are Hungarian. Appa is father. Yes. In my language, Appa is father too. Okay. Okay. Yes. Okay. In Hungarian, Appa is father. Okay. Thank you. Thank you very much. This is the village we are coming to.